Bari ku ji makircin da ƙasar Yahudu ta shirya wa ƙasar Iran a kan cewa lallai ila lallai sai ta yi nasara a wannan yaƙi. Haka zalika ƙasar Rasha fa ta ƙaddamar da wannan hari da ta yi ikirarin cewa za ta ƙaddamar, wanda ta fara shawartar ilahirin foreigners al'ummar ƙasashen waje, ofisoshin diflomasy da ke birnin Kyiv da su tattara ina su falfala zuwa ƙasashensu, domin za ta fara ƙaddamar da systematic attack, wanda a daren jiya ko kuma in ce a wannan dare na 2 ga wannan wata a ƙasar Rasha ta fara ƙaddamar da wannan hari. Amma bari mu fara da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da ƙasar Yahudu. An ga abubuwa sun dame a cikin ƙanƙanin lokaci, ana gab da cimma yarjejeniya ko kuma kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar sulhu, kwatsam sai aka ga abubuwa sun lalace, wanda kowa ya san dalilin faruwarsu. Aiki ne na ƙasar Yahudu wanda ta matsa ƙaimi wurin kai hare-hare a Gaza da ƙasar Lebanon. Wato ashe tarko ta ɗana ma ƙasar Amurka, ta kuma ɗana ma ƙasar Iran, kuma duka ta kama su a wannan tarko. Kowa ya sani dama asalin gabar da ƙiyayyar da ƙoƙarin ɗaukan fansa da ƙoƙarin maida ma juna martani ko hare-hare, duka dai akan abubuwan da ma ake yi a Gaza ne tun farko kenan, babu Lebanon, wanda ake ta yaƙin dai cacar baki da yaƙin proxy war, wanda ƙasar Iran tana amfani da Hamas da Houthi da Hezbollah, tana ɗan kai farmaki sama-sama domin dai ta rage raɗaɗin abubuwan da ake ma Falastinawa a Gaza. Yaƙi dai bai kai gaba da gaba ba, wanda daga bisani kuma yaƙin ya kawo ga wannan mataki. Ita dai ƙasar Yahudu babban matsalar ta ƙwara ɗaya tallin tal da ka iya kawo mata cikas ga muradanta a Gabas ta Tsakiya, ita ce ƙasar Iran. Ta riga ta lissafa cewa maganar yaƙi da ƙasar Iran gaba da gaba ba zai yiwu ba. Iran ta fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Yaƙin da suka yi na farko sun jarraba hakan, sun ga me zai faru, an ɗanɗana musu kuɗin, sai da suka kira mahaifiyarsu Amurka ta zo ta taimaka, kuma aka yi ceasefire aka dakata. Yanzu ma ta ƙara gayyato su a zo a musu faɗan ƙarshe, a rugurguza musu ƙasar Iran, a dai samu dai a mai da su kamar kowa, ta yadda ko da faɗa ya haɗa su sai abin da suka ga dama za su yi mata, shi ma yaƙi ya ƙi yiwuwa. Na gaya muku wannan sulhun idan aka yi shi, shine last chance da suke da shi da za su iya jefa ƙasar Amurka yaƙi da Iran. Ba su da wani chance, saboda Iran tana da mugun wayo. Hikimar da ta yi shi ne, da ta gane meye manufar ƙasar Yahudu, sai take so idan za a yi sulhun nan sai ya zamana cewa akwai yarjejeniyar babu yadda za a yi ƙasar Amurka a nan gaba ta dawo ta ce za ta yaƙi ƙasar Iran. Kun ga shi kenan ta gama da dabarar ƙasar Yahudu, ta gama da tactics ɗin da Yahudu take amfani da shi gurin gayyato Amurka ta zo a yaƙe ta. Ta fi son nan gaba in za a yi yaƙin ya zamana yaƙin isu za su yi, daga ni sai ku za mu yi shi, duk wanda ya fi ƙarfin wani ya yi nasara a kan shi. Wanda irin tanajin da ƙasar Iran take yi, babu ta inda ƙasar Yahudu za ta iya ba nasara a kan ƙasar Iran, sai dai za ta yi amfani da makaman nukiliya in ma tana da shi kenan. Amma in dai yaƙi ne na harba makamai ko wani abu makamancin haka, ai sun jarraba na kwanaki 12, sun ga me ya faru da biranensu, sai da suka fara neman ɗauki suka yi roƙa aka dakatar da yaƙin. Duk da su fa they are awful, suna da ‘yanci na siyan kowane irin nau'in makamai kuma su ƙera, amma kuma ita Iran tana under takunkumi na shekaru 47, amma a haka fa ta yi accumulating ɗin irin waɗannan makaman da take mai da martani kuma ta kare ƙasarsu da su. Wato calculation ɗin ƙasar Yahudu shi ne final war ake bugawa tsakaninta da Iran. Idan ta kuskura wannan yaƙi ya ƙare, ina ƙara maimaitawa, chance ɗinta ya ƙare. Domin idan nan gaba ta ce za ta yi yaƙi da Iran, duk duniya ba wanda zai shiga mata, ita kaɗai za ta yi yaƙin. Cikin yarjejeniyoyin da ƙasar Iran take so a sa ma hannu a cikin agreement ɗin da ake so a yi yaƙi ya dakata, har da nan gaba Amurka ba za ta ƙara kai ma ƙasar Iran farmaki ba. Wanda kuma na gaya muku a bidiyoyi sama da 3 sama da 4 cewa Iran tana so ƙasar China ta zama garanto akan haka. Kowa ya sani idan Amurka za ta iya watsi da wata yarjejeniya da aka sanya ma hannu tsakaninta da wasu ƙasashe, to zai wuya ta yi ma ƙasar China haka, saboda an san waye ƙasar China musamman a irin wannan lokaci. Tarkon da ƙasar Iran ta ɗana kenan, kuma a cikin processing da ake yi na ceasefire, wannan abubuwan suna nema su tabbata, Amurka ta sa hannu ɗin, yaƙi ya ƙare. Yaƙi na ƙarewa shi kenan famfamfan ƙasar Yahudu ta gama yawo. Magana ta ƙare kawai, burin ƙasar Iran ya cika, za ta ci gaba da mai da hankali, tana ci gaba da ƙera makaman da ta kare kanta. Ina gaya muku a ƙarshe, inda a ce an ci gaba da processing da sulhun nan, ƙasar Iran za ta amince ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, amma dai ba za ta fitar da tataccen uranium ba. Amma maganar wai ba za ta amince ba kada yaƙi ya ƙare,
za ta amince, amma ta fi son in ta amince manya-manyan buƙatunta a ce an sa musu hannu. Ita ma tarko ta ɗana. Misali, ta buƙaci a cire mata takunkumai waɗanda suke karya tattalin arziki, waɗanda su ne ake magana an sa mata na tsawon shekaru 47, sai da man fetur ɗin ƙasarta, huɗoɗi da wasu ƙasashe, duka tana so a cire mata waɗannan takunkumai wanda za su ba ta dama arzikinta ya dawo ya bunƙasa, ta zama ita ma ƙasashe kamar irin su Qatar, irin su Dubai, irin Saudiya. Domin idan kuka kalli waɗannan ƙasashe, su asalin ma arzikinsu man fetur ne, banda wannan ba su da wani arziki, sai kuma baƙi da suke zuwa ƙasashen yawon shaƙatawa suke kawo musu maƙudan kuɗaɗe, wanda hakan yake zama sanadiyyar bunƙasar tattalin arzikinsu, wanda su kuma ƙasar Iran suna da ɗanyen man fetur kuma suna da fasaha ta ƙere-ƙere, suna under sanction, an ga irin abubuwan da suka ƙera. Ku duba irin makaman da ake amfani da su a modern war, irin drones fa da Turawa da ƙasashe manya-manya a faɗin duniya suke amfani da su. Mafi akasari fa ƙasar Iran ce ta ƙirƙira ta saida musu, su ma suka ci gaba da modernizing ɗinsu. Kamar Shahid drone da a yanzu babu deadly drone a duniya da ake yaƙi da shi kamar shi. An ga wannan drone ɗin mallakin ƙasar Iran ne. Ƙasar Rasha ta dinga siya tana wannan yaƙin a Ukraine. Sannan ita ma tana ƙara modernizing ɗin wannan drone ɗin, yana zama deadly one. To kun ga amma fannin nan kenan, ina kuma ga sun samu wannan freedom ɗin na ci gaba da ƙere-ƙere kuma ci gaba da hulɗa da sauran ƙasashen duniya, ai za su zama unstoppable. Wanda cikin yarjejeniyoyin da suke so a sa ma hannu duka akwai waɗannan abubuwan, su ma suna da tasu hikimar. To a tarkon da suka ɗana ma Amurka ya kama ta, misali sun riga sun daɗe Strait of Hormuz, ba za su yadda su buɗe Strait of Hormuz ba. Duka waɗannan buƙatun nasa duka sai an sa musu hannu, wanda a ƙarshe ƙasar Amurka ta ga uwar bari ta so ta amince a yi hakan, yaƙi ya ƙare. Har na faɗa muku cewa baya ga farko-farko shugaban ƙasar Amurka ya nemi ya saka hannu akan wani yarjejeniyoyi, ya ɗan dakata da wani lokaci ana tattaunawa a gashin in aka sa hannu ba zai zama da cewa ƙasar Iran ta yi cuta ko ta musu wayo ba. Daga baya sai suka gano wannan tarkon na ƙasar Iran, har aka ji shugaban ƙasar Amurka yana cewa ai ban da maganar cire sanction a cikin wannan yarjejeniya, kenan ya gano manufar ƙasar Iran na idan aka cire mata sanction za ta yi numfashi ta zo ta zama unstoppable, wanda a cewarsa suna under sanction, kalli irin matakan da suka cimmawa, ina kuma ga an cire musu. Sai ya nemi ya ce ai ban da sanction, ban da maganar sanction a cikin wannan yarjejeniya, yana so ya zare wannan mataki. Haka batun sakin musu dukiyarsu wanda ta kai kusan dala biliyan 100, wacce sakin wannan dukiyar a lokaci ɗaya ka iya ƙara farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Iran da dai wani abu makamancin haka, shi ma ya nemi ya zare waɗannan abubuwa. Wato muhimman buƙatun da ƙasar Iran ta so ta cin musu a cikin wannan yarjejeniyar, wadda a ƙarshe sai ta give up akan cewa ta yadda ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, sai gane tarkonsu, wanda su abu biyu suka maƙale a kai. Sai mun mallaki makaman nukiliya ba za mu buɗe Strait of Hormuz ba, amma ba waɗannan ba ne asalin buƙatunsu. Waɗannan wanda na karanto muku a baya su ne asalin abin da suke so a sa ma hannu cikin hikima, amma duniya tana kallon kamar manya-manyan muradunsu waɗannan guda biyun ne. Za su ƙyale waɗannan guda biyun, amma a fara saka hannu akan waɗancan. Ana saka hannu shi kenan they win, sun yi nasara. Sai nan gaba idan yaƙi ya haɗa su da ƙasar Yahudu, akwai wannan yarjejeniyar ƙasar Amurka ta sa hannu, they will not involve. Za su iya yi ma ƙasar Yahudu duk abin da suke so, ƙasar Yahudu ba mai iya kare su. A ƙarshe su ne za su yi nasara, wanda wannan abin aka gano, aka yi sabotaging ɗin wannan sulhu. Shi ne ƙasar Yahudu ta haukace, ta fara ruwan wuta a Lebanon, ta fara ruwan wuta a Gaza, wanda hakan yanzu tarkon da ta ɗana ma ƙasar Iran ya kama Iran, tarkon da ta ɗana ma ƙasar Amurka ya kama ƙasar Amurka. Ma'ana ba su biyun ba ne suke ƙoƙarin ƙulla sulhu, wanda ita ake yaƙin amma an zare ta a cikin maganar yaƙin. Ana kammala sulhu fa tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, hatta yaƙi a Lebanon ɗin ya ƙare, can ma Gazan da suke yi ya ƙare. Shi kenan su an gama da su, to sai suka ce in kun san wata ba ku san wata ba. Shi ne sai ƙasar Iran, Yahudu ta fara kai wannan hari, wanda Iran da ranta ya fusata, hankalinta ya tashi, ranta ya ɓaci, sai ta ce to ai ta ma dakatar da maganar sulhun kwata-kwata da ƙasar Amurka, ta yi withdrawing, yanzu babu maganar ci gaba da sulhu. Abin da suke so ya faru. Wannan shi ne tarkon da suka ɗana ma ƙasar Iran. Sulhun ma da ake ƙoƙarin yi har a cimma waɗannan muradan da za su sa ƙasar Iran ta yi numfashi, yanzu an dakatar da shi. Goal ɗinsu number one, tana so a dawo lallai ilalla a ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Iran da Amurka har sai muradanta sun cika ta ƙarfi, ba wai ta hanyar diflomasi ba. Tunda yanzu maganar yaƙi an daina, babu magana yanzu possibility ɗin a ce yaƙi za a yi, a kashe dukkan wani shugabanni da suke control ɗin ƙasar Iran,
a lalata uranium ɗin, a yi destruction ɗin ƙasar to the ground yadda ba za ta amfana ba, dama ita haka take so. Yanzu ta numfasa ta bi ta ƙarƙashin ƙasa tana so lallai sai ta dawo da wannan faɗan an ci gaba da yi. Yanzu ta yi nasara na farko shi ne dakatar da sulhu. Iran da kanta ta ce ta fita daga maganar sulhu da Amurka, ta daina wannan abu har sai idan ƙasar Yahudu ta dakata da kai hare-haren da take a Lebanon, musamman umarni da ta bada wai babban birnin ƙasar fa Lebanon, Beirut, wai ta gano headquarter Hezbollah, ta ba da umarni mutane su evacuation, za ta yi destroying ɗin wannan gurare. Kun ga wannan ba ƙaramin babban lamari ba ne, wannan ce muku ya janyo hankalin manyan shugabannin duniya, har ta kai ga shi kanshi Donald Trump ɗin ya aika ma da shugaban firaministan ƙasar Yahudu da mummunan saƙo, ya kira shi da kalmomi waɗanda ba dama ne amfani da su a cikin wannan bidiyo, wanda ya bibiya zai gani hankalin shi ya tashi, ya ga za a yi sabotaging ɗin hanyoyin da ya ɗauko shi ma ya samu ya tsere, domin ba wai yaƙin yake so a ci gaba ba sakamakon tsadar rayuwa, kayan masarufi da matsin lamba daga ƙasarsa da yake fuskanta da sauran ƙasashen duniya. Gashi kowa ya naɗa hannu yana jira ya ga me zai faru a cikin wannan yaƙi, wanda hankalinsa ya tashi, ya yi ma firayim ministan ƙasar kacce-kacce, ya faɗa mai maganganu marasa daɗi. Duk wanda ya je bibiya zai ji su ko kuma zai karanta don ya tabbatar da abin da muke faɗi, wanda aka ce wannan firayim minista a yanzu dai ya haƙura, ya amince zai fasa kai wannan harare, zai janye sojojin shi, sai dai an ga shi ma daga cikin ƙasarsa su kuma 'yan ƙasarsa da cabinet ɗin shi suna masifa akan me yasa ya ji maganar shugaban ƙasar Amurka. Kawai yana da right ɗin da zai ci gaba da ɗaukar mataki akan Hezbollah, saboda haka wannan hari suna so ya carry it out akan wannan hari. Yanzu nake cin karo da wani labari, ban sani ba ko gaskiya ne, wai al'ummar wannan birni har sun fara tashi suna ganin cewa ƙasar Yahudu ba za ta ci gaba da ƙaddamar da wannan hari. Kenan idan haka ne a nan za a iya cewa firayim ministan ƙasar Yahudu wai ya yi kunnen ƙoshewu zai ci gaba da ƙaddamar da wannan hari. Idan haka ne su kuma abubuwa za su lalace ta ɓangaren su, domin in suka fara bijire ma umarnin ƙasar Amurka wacce ita ce gatarsu, to kowa ya san me zai faru, matsala za ta dawo. Yanzu dai haka abin da ake ganin zai iya zama gaskiya ko kuma ya faru shi ne, tun da ƙasar Iran ta riga ta janye daga wannan yaƙi, da yiwuwar daga wannan sulhu, da yiwuwar ta fara kai miyagun hare-hare akan ƙasar Yahudu, wanda kowa ya sani hakan na faruwa, yaƙi zai dawo gadan-gadan, ƙasar Amurka za ta shiga ta involving, shikenan duka abubuwan da aka shirya aka yi ƙoƙarin cimmawa sun lalace. Ita ƙasar Yahudu ta yadda ma a kawo mata harin, ƙasar Amurka ta dawo cikin yaƙin dan dai buƙatunsu su cika. Harkar yaƙi, harkar siyasar duniya akwai makirce-makirce masu ɗimbin yawa da ban al'ajabi da ban mamaki. Wato idan mutum maƙiyinka ne yana so ya ga bayanka fa lallai babu abin da ba zai iya yi ba. Wato na san ku kanku irin waɗannan abubuwan da suke faruwa suna ba ku mamaki, kuna ƙara gane girman maganar da ake yi ta in fa wane ba masoyinka ba ne, ba masoyinka ba ne, ko ta wace irin hanya sai ya ga bayanka. Idan kana deeping down cikin siyasar duniya kana kallon abubuwa da idon basira, za ka ringa ƙara ilimi, za ka ringa shan mamaki da al'ajabi. Jama'a ku duba conspiracy yadda ake ƙulla sarƙaƙiya da abubuwa iri-iri kawai domin cimma wasu buƙatu da wasu muradu na siyasar duniya, duniyar da kowa sai ya mutu ya batta. To wannan shi ne fa tarkon da ƙasar Yahudu ta ɗana, kuma tarkon nan yana gab da kamawa. Har yanzu dai babu wani possibility na resuming ɗin talk between Amurka da Iran. Iran dai ta janye, kuma na ji maganganun da Ismail Bakir ya yi, wanda nake jin kamar a ƙarshen maganarsa yana nufin za su ɗauki wani action akan ƙasar Yahudu, wanda shi ne abin da yanzu ƙasar Yahudu take jira ya faru. Da zarar an fara ganin missiles sun fara harbawa zuwa ƙasar Yahudu, to an san Amurka sun dawo cikin yaƙi. Idan Amurka suka dawo cikin yaƙi, ƙasar Yahudu za su rinƙa pushing, za su rinƙa kai hari infrastructure ɗin ƙasar Iran. Iran tana kai musu yadda yaƙi zai escalating, dole ƙasar Amurka ta dawo cikin yaƙin ka'in da na'in, ai bala'in da su a ƙarshe fatansa a ce ƙasar Iran ta wargaje. Wannan shi ne fatarkon da suka ɗana, amma dai na san kuma me suke shiryawa, wannan kuma Allah ne zai maganinsa da sauransu. Wannan shi ne a taƙaice abin da yake faruwa. Ina nan ina ƙara muku bincike a game da wannan abubuwa da suke faruwa, zan kawo muku wani sabon update a wannan ɓangare. A ɓangaren kuma ƙasar Rasha, kamar yadda na gaya muku, alƙawarin da ta ɗauka na cewa za ta yi ci gaba da retaliation, systematic attack akan manyan biranen ƙasar Ukraine, ta fara ƙaddamar da wannan hari. A taƙaicen taƙaitawa bidiyo ya kamata in yi muku na musamman. A yanzu haka a wannan dare da ya gabata, ƙasar Russia ta harba drones 700, ballistic missile guda 70, babbar magana. Ta yi raga-raga da wasu birane, ta yi mummunar ɓarnar da gaskiyar lamari abin ba a magana. Insha Allah a bidiyon da zan yi muku zan faɗa muku nau'ikan
irin makaman da ta yi amfani da su da asalin cibiyoyin da ta kai ma hare-haren da adadin mutanen da suka raunata da adadin mutanen da suka rasa rayukansu. Domin abin da ya faru a ƙasar Ukraine a daren jiya babban lamari ne. Na ga bidiyoyi, na ga blast, na ga bombardment, na ga abubuwa iri-iri da suka faru. Ni kaina abin ya ban mamaki, ashe dai ƙasar Rasha da gaske wannan karo maganar da take fa gaskiya ne. Baya fa ga wannan harin ta ce ba wai an gama ba ne, akwai another to follow. Amma dai wannan ɗin ma da ya faru insha Allah za mu zo muku da full update akan asalin irin nau'ikan makaman da aka harba da kuma cibiyoyin da aka sassama a cikin wannan hari. Na ga bidiyon ya yi tsawo, ba na son na tsawaita. Zan dakata a nan sai a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.